Akwai wani ɓoyen sirri da ke sarrafa duniya wato primacy. Kowa ya san wannan kalmar, amma arsa yana take tasiri. So ku biyo ni. Wannan labarin yana da alaka da dukkan wani matsalolin shugabanni na duniya. Akwai wani tsibiri mai suna Little Saint na Jeffrey Epstein, wanda tsibirin mummunan harƙalla ake a ciki, ana kuma lalata yara ƙanana. Su suna zuwa wurin ne a cikin sirri ba tare da sanin su ba. Ana musu bidiyo ana tarawa. Shugabannin ƙasashe, manya-manyan sarakunan duniya da wasu manya-manya ƙarƙashin jagorancin bakar ƙungiya. Akan yi ma shugaba barazana da bidiyon shi idan ya bijire ma tsarinsu. So da dama wasu abubuwan da shugabanninmu suke yi ba yin kansu bane. Shi kanshi Jeffrey Epstein din ma mai tsibirin ana zargin cewa ya gaji da aikin da ake yi ne ya nemi ya daina, sai suka fallasa shi. An kai shi gidan yari kafin a dawo kotu aka ga ya wulla. An yi bincike dalilin mutuwarsa, wai shi ya kashe kanshi. Kuma ana zargin da Epstein ya yi magana da ta zama yawan tubular sara'ir ga wasu shugabannin, da ta zama dalilin rushewar daulolin wasu masarautu. Shugaban Amurka babban abokin cin mushin shi ne, wanda ana zargin cewa yana kawo mai ma yana sararawa. Don yanzu haka ma akwai wata yarinya da ta shigar da shi ƙara kotu akan ya mata, amma ana zargin cewa ita kanta yarinyar turo ta aka yi domin watakila ya bijire musu ne, aka nemi dalilin ta a mai kuzufa gullu. Fitowar wannan zargin ya fusata masu tsatsauran ra'ayin shi wato 'yan maga. 'Yan maga su ne Make American Great Again. Suna da kyakkyawan alaka ga addinin Kirista, kuma 'yan gwagwarmaya ne masu tasiri a zaben Amurka, kuma yanzu haka sun fara juya masa baya. Magana akan kisan Kirista a ƙasar nan da kawo hari cibiyar musulunci a ranar Christmas yana da alaka da a daɗaɗa musu rai domin a goge wancan abin da ya faru, a nuna musu ba iya su ba har kiristocin da ke wata ƙasa ana nemo masa haƙƙinsu. Kuma so da dama muguntan shugaban Amurka bai da alaka da ra'ayin shi ko nasu, ya fi alaka da bakar ƙungiyar Yahudawan nan. Kuma idan yau suka umarce shi da cewa ya cillo mana bom ko bai so, haka zai ƙara cillo mana wannan bom ɗin.